ayyuka ba za a ɗayan da ya kai ka ba. Annabi tushen arzika ba za a ɗayan da ya kai ka ba. Malikal mulkin nake kira a fari idan zan yi yabo, wanda ya tsaye da samaniya tun fari a yau ba ta faɗi ba. Ka tsare ni sharrin hasadu ba zan roƙa ba ka ni ba, har da na ce dan annabin da ɗai ba ka kyauta makarsa ba. Kai ta salati kalibu ga wanda sani bai san shi ba, wanda ya so a rafa mana ba zan taɓa manta rasulu ba. Zahabansa gaba ɗaya bayan hidima ba a kai su ba, wanda ya kai su ku tambaya mai amsar da shi ba a joshe ba. Shi wuce ta ne da tiyali ba za ni wuce ba a ji ku ba, kun rike da hakuna kiran ba za a yi wanda ya kai shi ba. Barhama ka cika ayyuka bayan ayaba ba a kai ka ba, annabi ne ya tsaya maka ba zan ce kala a kanka ba. Annabi tushen arzika ba za a ɗayan da ya kai ka ba. Fatima ya zance maki gidanku na zo ba a gini ba, na ga rasulu da ke gurin ashe ke ce ban ganki ba. Ke ka kamata Muhammadu da kyar a faɗi ban ji ki ba, wanda ya soke a lahira ba zan yi ga abin da ya kin shi ba. Na gama kai da ƙananuwa ga ɗaka bara ku ji shugaba, wanda kama mai duniya ba za ku ji wanda ya kai shi ba. Shi ya aminta a yau mana a don komai ba a ba mu ba, dukkan mu kai da Muhammadu wallahi ba za mu biya shi ba. Dukkan ku so na jina maku mu shi ba za mu rago shi ba, duk son dai da mu kai masa ba za mu ƙara shi da zarra ba. Son da yake nuna mana to mu ba mu zo shi a haka ba, ya jama'a ku tuna mini ban gana abin da ya kai shi ba. Shi na ji yau filin Badar a yaƙi don muku tuntuna, ya kashe arna zai yawa a dan mu gaban samun rizina. Amma sarauniya haɗiwa ya gane da gwaninsa ne, ya ji zuba masa bai cika a da ba za a biya shi ba. Ya kura kowa hankuri da ni ne a yau ban so ku ba, komai a ce na raba maku manta ku ce ba ku sanni ba. Mun shiga uku nake nufi da yau ku ba za ya raba wuta ba, sai wanda ya amsa mini ya so ne ba za ne ki bashi ba. Annabi ba ya biye mana da mu yake bai bar mu ba, ummati ne ya ce gare mu mu ƙara tuno gaba. Bai taɓa manta ɗayan mu ba da ɗai da gagan bai bar mu ba, mu ba mu na manta mata mai ganga ya ƙara a ran gaba. Annabi tushen arzika ba za a ɗayan da ya kai gaba. Ya ki walu'i an tara ga kwano ba za su tsiyaya ba, a sahabu ne suka kare kamar ruwan suka so su tararraba. Wanda ya sha su ya arzika ga komai ba za a ki bashi ba, wace cuta ta ware kare ce ba za ta gade shi ba. Ya zo ga kofa ta daga ta kanta ba za ya tafe ta ba, ya kai ga rame ya haɗe kamar ba a yoshi a ƙasa ba. Wanga rasulu da ban yake bai taɓa tsallaka rame ba, kofa ta buɗe dole ne ba ta gaji yadda rasulu ba. Wanda wuta ba za tafi ba dan ba su zo shi a haka ba, girgije ya masa hidima duk inda ya je bai bar shi ba. Ba za ta haska rasulu ba rana ta fito ba ta gan shi ba, in wata haska ba wuya ta kone kamar ba a yau da ba. Kai fa wasiƙa an ka gare shi rasulu mu je ta ba, ta zo gabansa tana ladab karshe ba ta kyalla rasulu ba. Ai ita ce ta karanta kanta abun sanna ta mu je ta ba, ba za ta kyalla rasulu ba ta kanshi a ce ba ta so shi ba. Kun ji humulkun kinka a baya banza yake bai bar shi ba, in ya bi hanya bai gwana gare ta ba ko ta akwai gaba. Dole ta bi kai har gida har inda ya je bai lunga ba, mu kwata ta mutu mana a lungun da kyarba a kaura ba. Wanda ƙasa ka yi kwala tamsahunsa ba za ta fitar shi ba, bai taɓa waiwaya ba ya ba yana tafiya ba a ganta ba. Kallonsa ba na ido ba ne bayarsa gani bai bar shi ba, bar rasulu daban yake ba mu nan da za mu ji gata ba. Annabi tushen arzika ba za a ɗayan da ya kai gaba. Ya gama yaƙi ya tsaya da shi a sahabu suna ta son kisa suke ji
ya a zo a tarar babu da su ga azhaba akwai yawa 3,000 an ka tafi da su an gama an rasa ko wanda za a kuka ba a gansu ba annabi ya ce ku bincika sun karo ɗaya ku tafi da shi ga rijiyar ba a sha ruwan ashe sun kame babu da su an zo da dutsen an gaba rasul yawansa ya kai wa shi ya jefa dutsen rijiyar tsaya ku jiyo shi a can gaba ai faruwa suka kokare ta kamar ambaliya kowa ya sha ya ciki neman su ina wannan dayan wanda gare shi suke zuwa shi sun ka biyo ba ku jiya wai su ina su ga wanka nan da yawon zanai ba su gan shi ba na tsaya gurin yaban da nake ba ku san shi ba kun ji Aliyu fa sahibi da shi ka faɗi bai san shi ba gane da lalaci ana yaban sa gurin ba a ganni ba annabi ƙara tsayar da ni yaban ka ba za ni ragwanta ba sannu futuhi nake faɗi da shi muka zo ba mu bar shi ba shi fatakin ya zabe mana gurin ba yaban da muke gaba ya yan futuhi ake faɗi gare mu ba za a gane shi ba wallahi shi ko yana gurin da mu ya kaso bai bar mu ba mahi khalifa fagen yabo ba za a iya a sano ka ba ko mu fadar da muke faɗi fada da zace ba a ganta ba dan shi ya ja mu ya kai mu gun rasul mu kama yabo gaba da shi a yau ba ma bari ya banza a ce ba a ce mu ba annabi tushen arzika ba za a yanda ya kai ka ba rabbu da dofa salati kaga da ba za su ke daya ba annabi kai ne ka karkuwa da kai abu ka ban fadi ba na san rasulu kana gurin yaban ka ka kara da dan gaba in mutuka ne ina kiran gwanin mu ba za a kamar ka ba in mutuka ne ina kiran gwanin mu ba za a kamar ka ba gwanin mu ba za a kamar ka ba annabi tushen arzika ba za